Iyalan murgaya Alhaji Abdullahi Sani Mai Magi tare da na Alhaji Ado Muhammad Maji Sarki suna farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokanan arziki zuwa wajen gagarumin ɗaurin auren 'ya'yansu. Ni'imatullah Abdullahi Sani Ni'ima tare da gimbiyarsa Hauwa Adam Maje Amira, wanda za a yi kamar haka ranar Juma'a 10 ga watan Jun shekara ta 2022, lokaci karfe 1 na rana bayan sallar Juma'a. Wurin haduwa kofar Kabuga layin Albarka Singa wanda ke kallon Jaiz Bank, gidan murgaye Alhaji Abdullahi Sani Mai Magi, kofar Kabuga masallacin Abdullahi bin Mas'ud yan Azara. Masu gayyata iyayen ango Alhaji Hafiz Gimba General Enterprises, Alhaji Sagira Atagi General Enterprises. Allah ya bada ikon zuwa, amin.